batun zama a Germany mafarki ne tuntuni ba zan sake yin shi ba. Adona sahiba ta ce ta haɗar jani batun zama a Germany mafarki ne tuntuni ba zan sake yin shi ba. Na faɗa ya sahibi zaman ka na can Germany batun sallah ne ya sa ina nan tara ni da kai ba zan daina tuna ka ba. Adona sahiba ta ce ta haɗar da ni a soyayya zuciya da ke ce ta yi lamani. Ina mata duk su fito yau su tarar da ni zan shaida ba irin ki ko an biya sansani. Tun farkon azumi ni asusu na yawa kai lalle da gizo da dayis ina yi kuɗin wa kai taro na iya farin ciki ni na fi so a kai komai na naka ne batun sosai da lamani. Manata ki nake yabo duka a mata. Habibi ni da kai mu jure mirata. Idan ke ce za na bi ki ko za mu mahauta. Idan ba kai babu ni da kun so zai lahani. A can baya na yi kuskure na hankalta. Idan ni ce babu damuwa na ya fahimta. Kina mun uzuri saboda so zan miki gata. Cikar so uzuri da lamani kyau na yakini. Na san ki, na san ki, na san ki da gaskiya. Yan mata su fito salo na so gunki su kwaikwaya. Kun ganta ke tana da shi fuska da na zuciya. A soyayya ba irin ta bani idan gani.